Ai ban gaya maka ba. Sai ka faɗa. Ai nan ne gidan budurwa da nake gaya maka. A nan ne? Nan ne. To ai mun iso. Yawwa. Ga mota ko ta ubanta ne? Motar babanta ne. Ai babanta iya da motoci na gaya ma yanda ka san abin kaji wallahi. Wanda haka da alama. Yawwa kira ta waya mana. Samun yaro kira ta waya da kai ma baka ka an ga mana wani kiyan a ture yaro kira budurwa ne? A'a bari. Yanzu a garin ka kira ka tura yaro kira ma budurwa sai ce yana son ta ido ka. An taba mu. Hello. Soye ba? Ga mun nan ga kofar gida. Yawwa. Tana nan fitowa. Za ta fito. Yawwa. Ai hanzari Allah fito. Tana nan fitowa yanzu. Ai yanzu mun ce jira ta fito. Yawwa. An jima ba gamu ba. Assalamu alaikum. Yau. Ai ka zo. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barka. Yawwa. Yawwa. Ana kalle kwadiya na. Gurin suwai ba muka. Suwai ba? Gare ku wallahi. Wai suwai ba ta waje ta? Ta wuri na nan da nake take cikin gida. To, ko ni mai kuka zo wurin ta? Zance wallahi. Wallahi mun zo ce. Bari ga muku wani abu guda daya. Kai ka kalle ni mai jan daren nan. Sai ma na kalli kasa jan hula. Ni ba a zuwa wurin yarinya na zance. Kun dauko kafa kiti kun zo kofar gida ba kalle ko mota ba ku zo da ita ba ku zo ku ce za ku zo wurin yarinya na. Ya haka ne ranka da mu muka zo da mota kuwa. Wallahi mu muka zo da mota. Ba rashin kun da ranka da. To bari ga muku ba a zuwa wurin ta zance sai da neman izini nan gidan girma ne ba gidan abun nan bane bari ga muku ya iya kuri gaskiyar magana iya kuri to ya tabu tukunna ma zan tambaye ku a cikin ku waye ne saurayin nata waye ne da gashi nan kai ne saurayin ka gani ba ne ban isa ba yana tambayan kula min shegata wallahi shi ne ce da ko shi gurin ko ba shikenan kai ne saurayin ko wannan ne a ranka da ai gashi wannan ne dama ni na a cikin tsari na da nayi na amna ka in dai wanda ya zo neman aure ne a cikin gida na wurin wannan gurin yata insha Allah na yi niyya na kudurta a cewa a raina cewa zan sa masa aiki a Abuja zan sa masa gida zan nema masa sana'a yi yawa saboda ina so yata ta rayu cikin mutunci ni ne nan nake neman ranka ne ai kai kan ka ni ne wallahi nake neman kuma da ni karamin yaro na ga maka ni ne wallahi yawwa shikenan Allah sarki zai ai na huta zan koma Abuja dan dai koma Abuja kira duk ya hakuri badan yawwa hello officer yawwa ka gonan gidana yawwa ina nan ina jiran ka na kama wannan wayannan wanda suke zuwa suke takura mai a kofar gida ka zo kai sauri ina jiran ka yawwa ina nan ina jiran ka yawwa gashi nan na rike shi na kama shi gaggam yawa sai ka zo kai ka insha Allah da ka muku wayo Allah dan warga ta yawa kai san ga ofisa ka san da cikin lafiya yawa Allah Beauty Sound Record. yan iskan banza yan iskan mafi ka gani ba ga irin sunan ba sai zo su ta takura mutane a anguwa ba auren yarinya za su yi ba komai ba su ta matsa mutane a anguwa a haka za mu gane wannan mazan kwarai din ba damuwa insha Allah